Andi ba yin kira ta mane. Sai ka aure ta, sai ka aure ta. Hello? Hello baby, na karso. Ina kuka gida. Okay ta. Sai ka aure ta. Ba Andi ai. Ka bari haka ka bari. Ba. Allah Kai ba ka bari mana yau ya. Kuma za mu samu irin wannan. Ba ka fito ne. Allah nake ta sauri. Na wuri a ki. Na gaji a ki. Allah tun da zo na ji wata unguwar sai na ta sauri yanzu wajen naki shine ce shi ma ba abin da yake bari ya rako na ce to mutum. Gaskiya kake so. Gida. Kwana biyu. Ina ce alfiri. Gaba ɗaya kin canza na ga komai naki. Ka gaba ni ma na yi mantuwa in mace ta dan ba ni wani aiki bari in ɗauko sai in fito ba ma yaro. Wasu ce ba da mu. Ai, don mulki wannan. Ka sai ta wa ina. Gaskiya ne. Kuma kawai kira da wata mu kama soyayyar ta. Allah kana da abin dariya wallahi. Allah. Ya na ganki da abinci. Wallahi in mace ta ce mini in dan ko almajiri in bayar. Almajiri? Mun almajiri ne, wani almajiri ma ta bayan nan. Bara ka mutu. Bara ka kayan ne. Kawai, ina zuwa. To shikenan. Ba shi da girman kai. Ya kai shi. Da abin da kace yayi zai yasa nake jin daɗin yawo. Ai aka ake son mutum mai saukin kai bai da wani. Kai ba shi da matsala tun da ake zama zaki ji ana yabansa. An ce idan kana da abota da mutumin kirki to kai ma haka za a kalle ka. Kuma daga tamun ta zo ɗaya da shi yasa ko ban da wani babban abokin ba shi ba. Anti. Har an samu almajiri har godiya ce ayi. Almajiri ya ci yayi na Ikon Allah. To ya naga hannunka duk manja. wani a kaya garin tantanɗe man ne. Tantanɗe man ne. Tanɗe mai kuma kai. Yar gunto ne da ya ɗan lasa amma ina ji dan ji irin abincin naki a cikin Kai da aka ce ka kai wa almajiri? Ya na gani a bakin ka ma duka. Nan wai. Nan. Ai ba ta gane ba mista aka samu. Taya shi ne. Taya shi kuma. Yi mana. Cin abinci.